Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yadda za ka samu kuɗi a ECASHEARNERS.xyz. ECASHEARNERS sabon platform ne da aka ƙirƙire shi, kuma website ne da yake biyan masu amfani da shi kuɗi ta hanya mafi sauƙi. Wannan su ne hanyoyin da za ka bi ka yi joining da su. Idan ka yi joining za su baka kyautar 5,000, kuma suna tura kuɗinsu zuwa kai tsaye na bank account number. Ba sa buƙatar bibiyan ɗinka ko wani nambobi da ya danganci bank account naka, kawai suna buƙatar account number ne. Kuma shi yanda aikin wannan website ɗin yake, kawai za ka dinga inviting ne na friend da abokanka. Kaga idan kai posting da referral link ɗinka a Facebook ko WhatsApp ko Instagram, nan da nan za ka samu kuɗinka. Duk mutum ɗaya idan ka kawo za su baka 1 point. 1 point kuma yana ɗaukar dala ɗaya, dala ɗaya kuma 500 ce. Za ka yi rijista a cikin awa 24. Ga time ɗin nan yana ƙirgawa, yana yin ƙasa. Idan wannan awannin suka wuce to ba za ka yi rijista ba. Dan shi wannan platform ɗin na ECASHEARNERS shi ba buƙatar ka siya wani coupon code, kai tsaye ne za ka shiga. Za ka shiga wurin da aka rubuta sign up. Bayan ka shiga wurin da aka rubuta sign up, zai kai ka fuskar da za ka yi registration ɗin. Da mun shiga bari mu ɗan jira. Yauwa zai nuna ma fuska kamar haka. Bayan ya nuna ma fuska kamar haka to a nan ne za ka yi registration. Za ka sa dukkanin wasu bayanai naka. Bayan ka gama registration ɗin ka sa dukkanin wasu bayanai da ake buƙata, sai ka shiga sign up. Idan kuma already kana da account to sai ka shiga login. Login shine fari, za ku ga namar alama da shuɗin alama, saboda shi zai iya ɓacewa. Fari ne zai iya sajewa da wurin. Mun gode da ziyartar channel.